shugaba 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 annabi Muhammadu annabi ne annabi jadilla sadaini annabi Muhammadu na kira sarki Allah na mai iko na kowa da komai sarki na dawo na yabo ga da masoyi na wanda saboda shi kai mu gonar sai na cikin raina annabi ne annabi jadilla sadaini biliyan na salati kai kari da Mustafa Muhammadu mai kyau albashari sa Ali da sabbai da yansu bani bari Yarko da Fadima Ummani ya rabu kai kari Salam alaika shugaban waliyai gaba daya Shakkin jani jirgin ga dai nisan tafiya Barhama kaulahi gano ka ba iya Allah bar mu da kaunar shehu ya uzar zariya matsaya annabi ne annabi jadilla sadaini Samu sufi masoyin mai maka hanya ce ku bi ta fes ba ko shakka shek na biyu Allah ya kara min sanka shehu sun zo gare ka baba sa mana albarka annabi ka gure tunanin kowane jinsi da sankani yake goge duk zunubin nafsi wallahi ba shakka kai ne kairun nasi kaunar ka ko ina zan nuna ko da babu sisi annabi ne annabi jadilla sadaini Allah bai halitta tamkar annabi ba farkon duniya da karshe ku yi duba har a cikin annabawa babu kamar shugaba ko a cikin manzanni in kuka duba babu ya Mustafa samu kaunar ka to yayi alhamdu ya kere mu dukkanin mai hasadu murna gabar da yamma kuma yayi kudu dan ya samu kauna da gaske ba a riko shi ko da gudu annabi ne annabi jadilla sadaini to ne gatan mu gaba ɗaya halitta ba da shi ba wallahi da babu mafita ya sai ta littan Allah ta yi zabta Allah mun gode da ka ba mu soyi mai tarin kyauta shi ne mai kyauta sai an ce an gamsu sai bi sabon ranar ya ga zallar so maiki yayi mai sai dai ce ya gamsu ni ma so nake amin irin wanda nake so annabi ne annabi jadilla sadaini wazo ka kuma yi guga sai ka sha ruwa in ka ce a aje ka zauna da sheguwa annabi shi za ka so da gaske kai ta hawa Allah zai so ka za ka zauna babu ruwanka da inuwa mai shaidan kaunan nan da nake masa har a cikin zuciya ta wallahi ba wasa duk mai jin manzon ma shafe hangensa duk aikin sai ta wahala kuma da ki da manufarsa annabi ne annabi jadilla sadaini Allah kiyaye masoyan annabi gaba daya nan gida da wanda ke tafiya akan hanya sannan a kara musu kaunar kairul anbiya ko ta ina kaunar kama aiki shi ne ke tarin jaya wallahi tabbas kaunar annabi dace ne wanda ya samu ya gode Allah sarki ne in kai gode zai kara masa kauna ne alhamdulillah mun gode burin mu ga annabi ne annabi jadilla sadaini da ba kai baka kora dukkanin kokonto domin san ka muke yau gashi har mu fito ina ta kiran ka aiki amsa ce mun to wanda ya san aiki ya wuce mai kallon hoto
girma gare ka da har rasulullah samun ka dole ne mu ce alhamdulillah kai ne ka share min dukkan kwalla kai narke kai ne kan sam dukkan falala manzan Allah. Annabi ne annabi ne annabi jadilla sanai. hasken ka ne ya haska allura cikin duhu sannan karimu sarki wani iya yin sulhu asal aswad ma kai ka rabba musulu Ka yarda da ni rasulu habibullahi ya musu bawo. ya mai madadi ga kowa nurul anwari annabi kai ake kira kanzil asrari na yi riko da kai habibi sai jil bashari Gani gare ka ya ma'aiki na zo ka bana turi. Annabi ne annabi ne annabi jadilla sanai. Abdulrashid naka neman zo amshe ni sannan kai tallafi ka kara min imani sa zuciya na ta kai matsayi na isa ni Dan malam Dajjal amshe duk rogo na dani. alif ma'alal bahar al-muhiti wa tadruka sawaki la tujdi zama liman shaka ayyuka habibullahi daha muhammadan abul qasim al-hadi liman qad tanasaka nabi Annabi ne annabi ne annabi jadilla sanai. أين إله الأرش مركز سيره بها مقلب العبد هزا تعتكا فقلبته ذات وروسي ونفسها وأهل وأولاد ومن في تمسكا النبي والاستعراض الكون شاوهكم سوى المصطفى المعمول فيك وعندك ورتب في الغير إنشاء مرحي وتذكره لم أجو زارا لمدركا النبي Annabi ne annabi ne annabi jadilla sanai. عليه صلاة الله ثم سلامه تبيب لنا الظلم وترفع مشتكى عليه صلاة الله ثم سلامه إزاز وآداء وبوسي والبكاء النبي عليه صلاة الله ثم سلامه وتولي على كل الملوك قبيلك عليه صلاة الله ثم سلامه تبيننا والجود للأبد سرك النبي Annabi ne annabi ne annabi jadilla sanai. عليه صلاة الله ثم سلامه تملكني التكوير والأمر أمرك عليه صلاة الله ثم سلامه تورثني من فات ممن تملك النبي عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم وعنه لنهوك عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم وعنه لنهوك من زن الله Annabi ne annabi ne annabi jadilla sanai. masoya ku abuwa ne ban iya komai ba sai dai kaunar da manzo shi na sa gaba Aisha ta fara Allah ka yafe min rai ba. Abdulrashid na bar hamu mai tsananin kauna